ku al'ummar Kaduna ya karkara birni gare ku ku zabu mai san ci gaban ku wanda yake jin tausayin ku wanda ya san darajar gataku mai burin ya gabar walar ku Isa Ashiru shi ya dace ya zama gwamna a jihar Kaduna domin ya san mulki da aiki gashi kwararre ga hazaka yayi aiki a Ministry of Finance nan na jihar Kaduna Kaduna State Board of Internal Revenue yayi aiki a nan ma Kaduna Ministry of Commerce yayi aiki haka masu dama House of Assembly kudin local government sun bashi dama House of Reps ya je Abuja makarfi kudin duk inda kaje ana san barka zamanin shi Isa Ashiru lokaci yayi kai mana gwamna excellency Kaduna muna nan tare da kai Isa dan Ashiru mai gida sabon banan canji zamu canza mu dau PDP gaskiya Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna ba sai kai Isa Ashiru sarkin bai gwamna Isa Ashiru in yayi gwamna kowa lalle zai sha dadi Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa mai farin jini da farin hali dan kudan koya ga a zo a ja bata Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa mai tadin karfi ja mu je zaki sarkin bai ne a masarauta Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa domin kai ne kowa yake so Kaduna maza har ma da yan mata Kaduna ana ta layayar da ta zamba bana kowa ya shaga ta Irin ku ake nema a gwamna wanda kafin si za su auna domin talar ta kawai ya sharo Wannan ilimi shi ma a sassaita Noman rani a sabunta harka na tsaro a inganta domin bi bacci da mun share Lafiya shi a yi mana magani kyauta likitoci masu nagarta kasuwa kowa a gyara mai harkar sai ya je ya samu yaro hanyoyi sosai za a duba su walta lungu a shirya su za ka yi tafiya cikin nasuwa kai tuki sai ka ce tura talakawa sai ku fito da gaggawa katin zaɓe ganawa ɗauko naka mu kai mu dau isa dukuti gwamna na garin Kaduna John Ayuba Marcus kai da jangwar isa dabta ka kiɗa ga Ayuba Boma kwamishina na kuɗi to ina kwana ina diji saka dadin mu gai da dattijo agogo aiki kafi duk saura shehu nuhu ba ba zo mai hakuri dan majalisa mu sai kai zari ya birni kai a gelmewa Ibrahim Sannu mu gai da dan inna darito addimin kaina Allah ya taya wa dan giwa Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa Isa Ashiru sarkin bai ansar da baiti ganin ya zo Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna mazan fa Isa Ashiru sarkin bai gwamna a Kaduna sai kai insha Allah